Hausawa mutane ne masu jarumta, nagarta, sanin ciwon kai, tsayuwa da ƙafafuwansu har ma da ilimi, kamar yadda tarihin ƙasar Hausa ya nuna. In kai Bahaushe ne kuma kana rayuwa a wannan zamanin, wataƙila ka ga saɓanin hakan game da Hausawa. Dunƙulewar duniya wuri guda da kuma mulkin mallaka sun taka muhimmiyar rawa wajen karkata akalar tunanin Hausawa daga kan yadda kakanninmu suke zuwa wani abu na daban. A yanzu za a iya cewa muna reto ne a tsakiya, in ba mu koma yadda muke ba, kuma mun kasa zuwa inda muka dosa. Sanin kanmu ne cewa dunƙulewar duniya wuri guda da samuwar fasahar yanar gizo ya ƙara yawaitar bayanan da muke cin karo da su a kullum. Misali, a ƙasar Amurka an yi hasashen cewa matsakaicin mutum yana karanta bayanai tsawon mintuna 666, kamar awanni 11 a kullum. Wato an samu ƙarin kaso 20 cikin 100 a cikin shekaru 10. Me yasa nake ta waɗannan